أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. شيخاني دا اينهم معلمي دا شريف الأمان الباكي دا اينهم كسلم ايرين تا الدين المسلنسي وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بيانا كا يموا اينهم كو barka da sallah, fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa muna daga cikin yantattu da aka yanta a cikin watan Ramadana, kuma Allah ya sa muna daga cikin wayanda suka dace da daren Lailatul Qadri domin samun tagomashin ibadan shekara 80. Bayan haka kuma ƴan uwa, na zo mana da wani sirri na wato sunan Allah Al-Latifu, kasancewan yanda rayuwa yake dada kasancewa, abinda mutum zai ci ya sha da kuma ana buƙatun rayuwa yana masa wahala, shine naga dacewa na fito da wannan sirri mai tarin albarka na Al-Latifu. Lalle ƴan uwa, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, babba ko yaro, mace ko namiji, a himmantu da aikata wannan suruka domin tabbas suna yi. Na jaraba kuma na ba wa mutane sun jaraba. Sirri ne da na fitar da hatiman akan jalabin shekara, jalabi na wato watannin shekara da kuma satuttuka makonni kenan na cikin shekara da kuma kwanaki na cikin shekara da awanni na cikin shekara da kuma mintuna na cikin shekara da sakwanni na cikin shekara. To da wannan abubuwa da na faɗa, to ta hanyar nabi na cire wa'annan wato hatimai, kowane adadi da ya bayar da shi na buga da sunan Allah Al-Latifu, adadin da ya bayar kuma na zuba a hatimin. To lalle ƴan uwa, kada ayi wasa da su, jalabi ne mai matuƙar ƙarfi. Biiznillahi ta'ala, gurguje in yau ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a ainihin sanar da kai. Kuma ai likin, ai sharing wa ƴan uwa almajirai domin su amfana. A zan fara da hatimin wato jalabi na Al-Latifu da aka fitar na adadin watannin shekara. A shekara muna da watanni 12, to wata 12 aka buga da wato Al-Latifu 129 kenan. Adadin da ya fitar shi ne na zuba a wannan hatimi. To a kan kan shi hatimin ɗin, wato ana rubutawa ƙafa 12 a sha, sai a yi wuridin ya Al-Latifu ƙafa 1548. To shi ma jalabi ne babba, ana maimaitawa na tsawon wato kwana 12 inda hali ƙwarai kuwa, amma ko so ɗaya ma aka yi yana wadatar. Shi sirri da yake yi na shi hatimin shi kaɗai kenan. Sai kuma sirri na biyu, sirrin hatimin wato Al-Latifu wanda yake ɗauke da adadin satuttukan da suke cikin shekara, ana rubuta hatimin ƙafa 7 a sha, sai a yi wuridin ya Al-Latifu ƙafa 6,692. Shi ma jalabi ne babba, kuma ana maimaitawa na tsawon kwanaki 7 ko kuma so ɗaya ma, duka shi ma yanayi insha Allah. Sai kuma katimin Al-Latifu adadin wato bugu da ƙari sau adadin kwanakin shekara. A shekara muna da kwanaki 365, to wannan kwanaki aka buga da Al-Latifu adadin da ya fitar aka zuba a hatimi. To yadda yake amfani,
ana rubuta katimin ne ka fada kullun asha da safi shi ma jalabi ne babba bai da adadi kenan sai kuma wato hatimin awanni dake cikin shekara kamar yanda aka sani a kwana ɗaya muna da awa wato 24 sannan awannin da yake cikin shekaran aka buga 24 sau 365 zai ba da 8760 wayannan su ne awannin da suke cikin shekara to wannan awanni aka buga da ladifu adadin da ya bayar shi ne na zuba a cikin hatimi na musallasi na nari da ake gani to inda yake ake amfani da shi ana rubuta kafa ɗaya a sha domin samun jalabi kullun da jalabin shekara sai kuma hatimin wato mintuna da yake cikin wato shekara kamar yadda ake ganin hatimin wannan hatimi na wato mintuna ne da yake cikin shekara kamar yadda aka sani minti 60 shine awa ɗaya sannan minti 1440 shine kwana ɗaya to minti 1250 minti 1525 da 600 wato shine a cikin shekara to wannan adadi aka buga da ladifu adadin da ya fitar shine na zuba a cikin wannan hatimi inda ake amfani da shi ana rubutawa ne kafa ɗaya kullun asha domin samun jalabin alkhairi da samun jalabin wato shekara sai kuma hatimi na wato sakwanni da yake cikin shekara kamar yadda aka sani sakon 60 shine minti ɗaya sakon 60 sau 60 shine awa ɗaya sakon 3600 sau 24 awa in ka buga zai baka 86400 shine kenan cikin kwana ɗaya to in ka buga 86400 sau kwanakin shekara zai baka sakwanni 31,500 da wato 36 to wannan adadi na mintuna na sakwanni da yake cikin shekara shine na buga shi da ladifu sunan Allah ladifu adadin da ya fitar shine a cikin katimin to yanda ake amfani da shi ana rubutawa kafa ɗaya a sha domin samun alkhairai da samun jalabin cikin shekara sannan idan mutum yana son samun jalabi na kwanakin shekara da wato jalabin watannin shekara da jalabin makonnin shekara da jalabin yinin shekara da awannin shekara da jalabin mintunan cikin shekara da sakwannin cikin shekara to sai ya samu katiman duka yana rubutawa kullun kafa ɗaya-ɗai wato kafa ɗaya-ɗaya yana sha tsawon kwanaki 30 a wannan sirri mujarrabi ne duk wanda ya haka to insha Allah ta'ala ya gama da jalabi na shekara a cikin mintuna da sakwanni da awanni da kwanaki da makonni da watanni na shekara
kagama da watu kagama shan jalabin su in har ka da hatiman nan guda shi da kullun da safi ka rubuta ka shahara na tsawon kwanaki 30 to ko baka yi wani jalabi ba kagama da jalabi eh kuma ran da ma ka fara shahara nan zaka sallalle lalle ilalla jalabin shekara ka sha suruka nan da ne bayani na hatiman su daban-daban da kuma na karshe da ne duk mujarabai ne asiri da aka jaraba a ina fatan duk wanda ya wato ya amfani da shi ya samu natija akan abukatunsa ya samu addu'a a kuma duk Allah ya wa aisharin saboda al'umman musulmai gaba ɗaya su amfana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salama.